To malama Hadiza, za a yi mamaki kasancewar wasu matan ko kadangare yakan iya ba su tsoro, sai gashi kin ce ke kina shiga jeji don farauta. Ya ke kika kasance daban? Akwai yadda yake. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora mun. Wannan wasu kenan daga cikin mambobin ƙungiyar sa kai ta maharba a jihar Adamawa. Ƙungiyar dai na shirin yin atisayi ne don shiga jeji domin farautar masu garkuwa da mutane domin samun kuɗin fansa. Kafin shiga wannan matsala ta garkuwa da mutane, ƙungiyar dai ta yi rawar gani musamman ma wajen yaƙar ƙungiyar mayaƙa na Boko Haram. Lokacin da Boko Haram ya zo, ina Mararaba. Da suka zo ƙarfe 8:05. Na duba agogo a hannuna, lokacin ne Boko Haram suka shigo Mararaba, suka zo suka raba kansu, waɗansu suka shiga Mubi, waɗansu suka kama hanyar Yola. Ya kuka yi da su? Sai maharba suka mai da su baya, aka fatattake su. Alhamdulillah mun ci nasara kuma a kansu. To sai dai ba kasafai ne ake samun mata a cikin irin waɗannan harkoki na farauta ba. Malama Hadiza wata mace ce kuma guda a cikin ƙungiyar maharban. Duk inda ake zuwa dai ina iya tafiya tare da su. Kina iya zuwa farauta? Ina iya zuwa. To malama Hadiza, za a yi mamaki kasancewar wasu matan ko kadangare yakan iya ba su tsoro, sai gashi kin ce ke kina shiga jeji don farauta. Ya ke kika kasance daban? Akwai yadda yake. To. Kaga kowa zuciya ne. In ka ɗauki zuciyanka da karfi, haka duk abin da ka ga daman yi za ka yi shi. Na ɗauki ni ɗin na ɗauki kaina tamkar ni namiji ne ba mace ce ba ne. Duk abin da maza za su yi ni mace zan iya yi shi. Shi yasa na sa kaina na shiga. Duk wanda ya ɗauki ganima a yakin da muke yi da ƙungiyar Boko Haram to fa zai mutu. Wannan dai ita ce huɗubar da shugaban ƙungiyar maharba na Arewa maso gabashin Najeriya, kuma shugabanta a jihar Adamawa wato Alhaji Muhammadu Usman Tula ya yi wa maharbarsa a lokacin da suka isa filin daga. A yadda muka samu ƙungiyar maharba, mu masu taimako ne, kuma insha Allahu muna kan kokarin mu iya gurgudu. Kamar yadda aka samu tun faɗan Boko Haram, mu muka sa kai taimaki sojoji a wannan bakin daga, kuma alhamdulillahi da haɗa kai da su da taimaka kasa a zauna lafiya, to mun fara samu zaman lafiya ɗin alhamdulillahi ya zo mana gidan sauki. Tun muna bakin daga ina cewa mutanen mu to kar ku ga kamar cewa faɗan nan ta ƙare fa, akwai bokon gidan da za mu samu. Yanzu a bokon gidan da muka shiga ciki su ne masu garkuwa da mutane. Sai a ɗauki mutum a kai shi jeji, sai an yi tsada a biya. Yanzu muna cikin lokacin ne, kuma alhamdulillah nan duka Allah abun godiya, gaskiya ba mu samu matsala ba. Allah na taimaki masu taimako. Kamar akwai abin da ake faɗe na cewa a lokacin da kuke yaƙi da Boko Haram ka ba da umarnin cewa dukkanin wanda ya ɗauki ganima to ba zai dawo ba, a haka al'amarin yake ne ko dai mutane ne suke faɗa? To hakkun hakikan in ba don ka kawo wannan ba zan faɗe shi ba, don maharban mu duk kaga wanda ya shiga ya ɗauki ganima shine wanda bai dawo ba. Amma don ina ba da dama akan cewa ni dukkan mu maharba masu tafiya ko karyeyen allura karata ba wanda kansa zai ciwo. Ganima ba namu ba ne, mu mun je taimako ne. To ko menene sirrin? Sirrin yi na Allah ne, kamanta gaskiya yadda muka rike kayan amana, don mu muka gaji annabawa kayan amanan su muka rike. Kaga duk wanda ya ci amana, amana zai ci shi. Ciyaman, a halin yanzu haka baya ga yaƙi da Boko Haram ka taɓo batun garkuwa da mutane da ake yi domin samun kuɗin fansa. Yanzu lamari ne ma da za a iya cewa ya addabi rayuwar al'umma da dai sauransu, maza da mata, wadda akan bibiye su a ga masu kuɗi da sauransu. A ta wannan ɓangare akwai nasarori da za ku iya bayyana wa al'umma wadda kuka samu? Alhamdulillahi, Allah abun godiya, kamar yadda muka yi nasara a Boko Haram, a su ɗin ma haka yake. Domin su ɗin nan gaskiya babu wasa, babu sauki tsakaninmu da su, ba sauki. Kuma Allah ya yarda, kuma da izinin Allah, Allah na ba mu nasara a kansu.
muna fama ba mu da gajiya a kansu. Shi ne na ce ina godewa gwamnan talaka. Gwamnan mu nan gwamnan talakawa ce. Gaskiya ya taimaki maharba 100%, ya taimaki kasa, ya taimaki duk al'umma ta kasa. Gwamna Allah masa albarka, Allah ya kai shi gaba har gaban annabi. Ya alakar ku take tsakanin ku da jami'an tsaro na 'yan sanda ko soji ko kuma 'yan sandan farin kaya da sauransu, musamman wajen fafutukar ganin cewa kun raya ko kuma kun tsare rayuwar al'umma? Wani lokaci watakila kuna yin abu da zai iya kasancewa kun ƙetare doka a cewarsu ko kuma yadda za su tsangwame ku na cewa ba ku yi daidai ba ko kuma ba ku da hurumin haka. Kuna fuskantar irin waɗannan matsaloli da jami'an tsaro? Gaskiya alhamdulillah haka ne. Tsakaninmu da jami'an tsaro daga ɗan sanda, soja, SS da wa'anne ne duka dai muna aiki tare da su hannu da hannu. Tsakaninmu babu matsala. Kaga idan ba wanda ya fi karfin kuskure, dole kowa kuma in yayi abu wani lokacin zai shiga cikin kuskure, amma yana neman gafara kuma ana yafe masa. Tsakaninmu da jami'in tsaro ba mu da matsala. Idan in mun kama mugu a gari muna mika masu, ba mu da wurin ajewa, su suke bincike, ba mu da bincike, muna kanmu a haɗe da su dukkansu masu tsaro. Saboda haka wallahi ba mu da faɗa da su, babu komai, sai dai aiki na tafiya. Ciyaman, ya kuke samun kayan aiki a irin su bindigogi, harsasai da sauransu, kasancewar ku ba gwamnati ba ce, ƙungiya ce mai zaman kanta? Ya kuke gani kuke samun irin waɗannan kayayyakin aiki? Alhamdulillahi, godiya ga Allah. Ka san mu a yadda muke samu kayayyakinmu, akwai a daka mu buga ka gudun nan. Muna samu kayanmu mu saya, akwai barudunmu, akwai delmanmu wanda muke narkarwa, da shi muke amfani. Ba ma amfani da wani bindiga na gwamnati, sai dai muna amfani da kamu na gargajiya. Akwai kwari da baka, akwai bindiga a daka, akwai iri okamed bugun kato, duka wa'annan muna amfani da su. Amma zancen batun magana makami na hukuma na gwamnati a dokance ba ma amfani da su. Mu mun san namu na gida. Kai ina gaya maka, ko babu bindigan ma in ta dame za mu shiga, Allah shine mai yi. Kuma za mu iya mu kama mu murda, ko ba makami a hannunmu, Allah nake ba mu karfin yi, ba dabaran mu bane. Menene kiran ku ga gwamnati da kuma al'umma dangane da wannan aiki da kuke gabatarwa don tsare rayuwarsu? To alhamdulillahi, yadda muke tsakaninmu da gwamnati wallahi babu damuwa. Muna kara roko kuma yadda gwamnati ya taimake mu, kara ya gaji da mu. Domin mu nan masu sa kai ne, mu nan masu neman zaman lafiya ne, mu masu biyayya ne. Gwamnati kara ya gaji da mu, ya kara rike mu, ya masar da mu kusa da su akan duk yadda aiki za ta tafi. Mu ba ruwanmu da bambanci, ba ruwanmu da maganan addini, ba ruwanmu da maganan bambance-bambance na kowanne. Mu tsakaninmu da Allah muna yin shi ne don a zauna lafiya, talaka kowa a ji daɗin zama, kowa a ji daɗin rayuwa. Saboda haka gwamnati kuka na gare shi, kare ya gaji da mu, a kara taimake mu da kayayyakinmu, wanda kamar yadda aka yi dai an ba mu motoci muna amfani da shi, muna gudu mu shiga duk inda za mu shiga. Da masuna suna dai ba mu same su ba, amma motoci alhamdulillahi mu roka kuma gwamna ya taimake mu ya ba mu, kuma muna bukata har yanzu kare ya gaji a kara taimakonmu da motocin har da masunan ɗin. Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.